Washegari Yabi ta shirya ta tafi gurin boka a daji, ta zayyana duk buƙatarta da yadda take so abu ya kasance. Ta ce, Boka, kaji yadda muka yi da wannan yaro, ni kuwa yanzu ya shiga raina, ina buƙatar shi kullum a makwancina. Ga shi kuwa ya tafi bai dawo ba, ina tsoron ya bijire, kuma ya bankaɗa asirina a wajen mijina da jama'an gari. Don haka komai ka buƙata nan ina baka shi. Ni dai a juyar da tunaninsa, a rufe bakinsa, ya zo min da kansa yana nema idan na hana shi. Sanda na neme shi kuwa ya zo min da hanzari. Boka ya amsa mata da aikinta ya zo inda za a cika shi, kuma a nan ne sheɗancin bokaye ya ƙara sauka kan Yabi. Boka ya ce mata aiki zai haɗu, amma mahaɗan aiki dole sai an yi amfani da maniyinta. A ƙarshe dai boka ya ce mata idan ta shirya to ta zo ya kwanta da ita domin a ɗauki abin da ake buƙata a haɗa asirin da za a haɗa da shi. Yabi ta ce ai ita yanzu ma a shirye take. Boka ya sharara wata dariya mai sauti, ya nuna mata ɗaki ya ce ta shiga ta jira shi. Zuwa gajeren lokaci boka ya tashi ya cire shigar da ke jikinsa ta gashi da ƙahon da yake kansa, da faracen hannunsa ya fito a ainihin mutum. Ashe komai sakawa ya ba siffarsa ba ce hakan. Nan fa ya shiga suka yi abin da suka yi, ya fito ya mata wani turare, ya sallame ta, ya ce ta je, Bala zai kawo kansa har inda take. Al'amarin Yabi kullum ƙara ta'azzara yake yi, ta kowace fuska cin amanar mijinta take yi, babu ko alamun saurarawa. Tana keta haddin aurenta cikin kowane kaɗawar iska. Mijinta kuwa ta ɓoye masa komai, babu abin da ya sani. Wanda ya sani ɗin kuma ba shi da ikon yin magana saboda ta rufe masa baki da asiri. Tun bayan da Yabi ta miƙa kanta ga boka akan wannan asiri da ta yi wa Bala, shi kenan Bala ya rasa nutsuwa da ikon sarrafa kansa. Kullum yana jikin Yabi, igiyar aure akan Malam Yusuf, yunwar namiji kuwa ta sauke ta kan Bala. Kullum Bala yana gidan ubangidansa tare da Yabi, wataran ya kwana a nan, wataran kuma ya biya mata buƙatar ta ya tafi. Sai abin da ta ce a kansa. Bala ya zamo raƙumi da akala a wajen Yabi. Ko naman jikinsa ta ce ya yanko ya bata, zai bata babu musawa saboda yadda take juya shi. A kwana a tashi rayuwa tana tafiya. Wata rana Malam Yusuf ya dawo gida daga fatauci, yana farin ciki saboda alkhairin da yake samu a wannan kasuwanci nasa. Bayan ya dawo gida kamar yadda ya saba, kullum sabbin halaye da ɗabi'u yake gani marasa kyawu ga Yabi. Haka dai yake jurewa, baya tanka mata, ba kuma ya koka wa kowa bare a ji abin da yake faruwa a gidansa. A wannan zaman gida kafin ya sake fita, sai ya shirya zuwa ganin ɗansa Auwalu da yake can hannun malami yana karatu. Ganin rayuwar da Yabi take yi, gashi ita ma ba ta da ilimi bare ta iya baiwa ɗansa Hamisu da ke gidan kullum yana ƙara wayo, yana zama saurayi. Ta yaya za ta iya ba shi tarbiyya bare ya sami ilimin addini? Don haka ya yi nufin shi ma ya kai shi gurin malami, ya haɗa shi da ɗan uwansa Auwalu. A nan fa Yabi ta dire, ta ce sam ba zai yiwu a ɗauki ɗanta a kai shi wani almajirci da sunan karatu ba. Malam Yusuf ya yi bakin ƙoƙarinsa wajen Yabi ta yarda ta amince a kai Hamisu karatu, amma ta ƙi amincewa. Yabi, Malam Yusuf ya ce, Yabi ki dubi girman Allah, ki duba rayuwar yaron ga. Kullum girma yake yi, kada ya tashi bai san komi ba duniyar nan. Kuma ni ba almajirci zai je ya riƙa yin bara ba a wulaƙance zai zauna ba. Ga ɗan uwansa can Auwalu ya samu har izifi 30. Kullum yana shingen malaminsa, abincinsa kullum hada ƙwandalar kashewarsa ina damƙawa a hannun malaminsa, ba shi zuwa bara.
sutura kuwa kullum cikin mai kyau yake. Ki wa Allah ki dubi ma'aiki yaron ga Hamisu a kai shi karatu. Yami ta ce, wallahi baka kai ba.